Gatanan ku. Akwai wani ƙauye mai suna garin Kurmawa. Mutanen garin suna rayuwa cikin aminci da ƙaunar juna. Amma akwai wani al'ada da suke yi duk shekara, kowace shekara. Sarkin ƙauyen, Sarkin Kurmai, yana ba da kyauta ga dukkan wanda ya kawo masa wani abu mai ban mamaki ko kuma wani abu da ya fi na sauran jama'a ban sha'awa. Ranar da ake ba da kyautar ta zo, duk gari ya cika da murna da farin ciki. Mutane daga ko'ina na cikin ƙauyen suna shirin kawo kyautar da suka tanada. Akwai wani saurayi mai suna Haidar, wanda ya kasance ba shi da komai face zuciya mai ƙarfi da kuma hikima. Haidar ya san cewa ba shi da wani abu na musamman da zai kai wa sarkin, don haka ya tafi cikin jeji domin neman wata hanya ta ban mamaki da zai iya samun kyautar. Bayan doguwar tafiya, sai ya haɗu da wata tsohuwa wacce take kuka a kan hanyar jejin. Tsohuwar ta ce, "Yaron kirki, don Allah ka taimake ni, na rasa hanya kuma ba ni da iko na dawowa gida." Haidar ya taimaka wa tsohuwar ta koma gida. Da suka isa, tsohuwar ta yi masa godiya sosai, sannan ta ce, "Haidar, ka nuna zuciya mai ƙarfi. Gashi zan baka wannan kwandon. A cikin kwandon akwai wani abu na musamman da ba wanda ya taɓa ganin irinsa." Haidar ya karɓi kwandon tare da murna kuma ya tafi gida. Washe gari da safe, ya tafi fadar sarki tare da kwandon nan a hannunsa. Da ya isa, ya ga mutane da yawa sun zo da kaya iri-iri, daga zinari sai lu'u-lu'u da sauran abubuwa masu tsada. Da yake Haidar ne na ƙarshe a jerin masu kyautar, sai sarkin ya tambaye shi, "Kai kuma me ka kawo wa sarki?" Bala ya buɗe kwandon, sai ƙwarƙwata mai haske ta fito daga cikin kwandon. Abin mamaki, ƙwarƙwatar ta fara rawa na wani irin salo da ya sanya kowa ya yi mamaki. Wani raye-raye ne da ba wanda ya taɓa ganin irinsa. Duk wanda yake cikin fadar ya fara yi wa Haidar tafi da girmamawa. Sarkin Kurmai ya kalli Haidar, sannan ya ce, "Haidar, kai ne ka fi kowa koyin hikima da zuciya mai kyau. Kyautarka ta fi kowace daraja, kuma don haka ka zama zakaran wannan shekarar. A gaskiya hikima da alkhairi su ne ginshiƙin nasara." Sarkin ya ba Haidar kyauta mai tsoka da maƙudan kuɗi. Daga wannan ranar, Bala ya zama sananne a cikin garin Kurmawa. Jama'a suka fara koyon cewa alkhairi da taimako ga juna ya fi kowane irin abu daraja. Wannan shi ne ya kawo mu ƙarshen tatsuniyan. Kuma tatsuniyan tana koya mana cewa dukiyoyin duniya ba su kai darajar alkhairi da hikima ba. A kullum mu yi ƙoƙarin taimaka ma juna, shi ne ginshiƙin zaman lafiya da kuma farin ciki.